Wakilin ɗan Hausa Maras Tasiu ya shirya domin shigowa a shafin nan na karin magana. Karin maganar mu ne yau, ciwon ya mace na ya mace ne. Hakan ta sa muka fita muka shiga lungu da sako don jin ya abin yake. Ciwon ya mace na ya macen ne ga zan tawar tamu da su. A matsayin ki na ya macen kira ganin ciwon ya mace na ya mace ne ko? Ciwon ya mace na ya mace ne. Idan abu ya same ki tamkar ya samu yar uwarki ne. Tunda za a da rufa juna asiri. Amma wasu matan suna cewa ba haka bane saboda yayin sun ba kawarsu amana kuma daga baya ta zo ta ci amana su kamar kwacen soyayya da haka yan mata suke yi. Gaskiya dai wannan sai dai in ta cika budulciya ta yi budulci kenan. Kuma wacce ba yar amana ba ce ba. Muddin yar amana ce ba ta yi haka ba. Kuma ita wannan sai dai ma a kira ta da ma ba mace ba tunda in dai mutum ya san darajarsa ya san kuma kimarsa da zai yi haka. Ciwon ya mace na ya mace ne amma aka muku magana kishiya me yasa ba ku bari a yi kishiya kuma ƴan uwar ku ce mace saboda ba ku yadda. Kishiya ka san ita za a auro ma kishiya ita za ta zo da wani za ta ce ai wance kawata kai in je wadala mutane suke tsoron kishiya. To amma ni a gaina tunda kun ce ciwon ya mace ne to in namiji ya magana kishiya shi ku farin ciki da wannan magana da yi kawai ku ce Allah ya kawo ta zo mu zauna lafiya. Wallahi a'a. Ba ku yadda kenan ciwon ya mace ba ne. Amin yadda amma ai ba irin wannan. To masu sauraro kun ji yadda muka zanta da su inda suka ce ciwon ya mace ne amma wasu daga cikinsu sun ce yanzu amana ta yi karanci tunda sun ce ciwon ya mace ne. Me yasa idan mai gida ya magana ƙarin abokiyar zama sukan tada jije wuya. Maharas Tasu Rumfa Shashiri. An gaishe ka Bahaushe.